Yawwa, dalla, biredi no za baka. Na 70 za ka bani. Na 70? Kana dai da haƙori ko? Alhamdulillah. Da ka yi mana arziki saboda wulaƙancin gaba. Allah ka yi mana arziki saboda wulaƙancin gaba. Allah ka yi mana arziki. Wulaƙancin gaba. Kaman masoyi akwai daɗi. Allah ka yi mana arziki saboda wulaƙancin gaba ina zuwa. Akwai shayi. Ai ka san yanzu safiyar ta yi. Yabbariya. Shayi ba mata. Kofin shayi guda uku kuma. To ai mu nan garin saboda muhimmancin biredin da muke bayarwa. Wato sai mu baka shayi kofi uku saboda yanayin karfi. Ai an zo gurin shi yasa ni ka gan nan. Eh. Duk ko ina zan je ban yadda in je wani guri babu biredi ba. Ina da biredi na wanda nake yawo da shi. Biredi nan. Ka gan shi nan. Biredi ya wuce. Ina da biredi sawa ba biredi gashi nan. Ba anan nake ba. Ni ba kan ba. Ina da biredi. Allah sa ka je ka fara ci. Ka ji ma tauri da yawa. Alƙur'an ba zan ƙara maka shayi ba. Idan na ƙara ma shayi dan kwalɓo ba nake. Shi sa ne da sawa ba biredi. A duk duniya ban taba ganin biredi kamar wannan ba. Kai shi sawa ba wannan biredin? Ta wani gari ake yin shi? Hai, biredin na akwai daɗi. Wai dan Allah malam, wannan biredin daga wani gari yake? Ai ku nan jigawa ba biredi ake maku wallahi wannan cuta ne ai. Yanzu kana so ka ce kai daga Kaduna zo nan. Allah saboda kun san me nake so ku gane shi fa wannan biredin abubuwan ma da ake hada shi ya bambanta da sauran. Kaga ana yin shi da semovita. Ana yin shi da botami. Da a ciki? Kai duk haƙwai ana sawa a cikin wannan biredin. Ni tunda nake a duniya ai ban taba ganin sunan shi sawaba bread kaga. Sawaba bread. A jikin hoton zaka ga tambarin mutum gashi da hularsa a jiki ka gani? Za ka ga tambarin mutum da hula a jiki. Dan din Najeriya babu inda ba a sallama wannan sawaba bread din ba. Kuma sannan hukumar nan ma wacce take hukumar nan ta tabbatar da lafiyar abinci ta duniya ma gaba daya. Wato NAFDAC ke da gashi sun bayar da ita ka gani. Sun sa hannu. Suna da gidan biredi a Kaduna. In ka je wani gari da ake cewa Maraban Jos. Suna da gidan biredi a Kaduna in ka je wani gari da ake cewa Fambeguwa. Kai sannan ma dai kai in kawo ka wannan biredin. Ni fa din Najeriya ban ji biredi mai daɗi ba ko baka ji yanayin shi domin abinda nake so ma ka gane akan biredin nan shine babu inda ba su da shiya duk inda ka je a fadin Najeriya ko ina ne inda aka ce sawa ba bread ka gan shi sannan yanzu haka ma suna shirye-shiryen budewa kaga suna da shiya a Kano suna da shiya a Abuja suna da shiya a Lagos ba butter bread ɗanɗano gardi ga arha tsafta sai biredin mu na sawaba butter bread kai ma ka nemi naka domin more rayuwar iyalinka kana za ku iya samun biredinmu na sawaba butter bread a head office ɗinmu kamar haka da sauran branches ɗinmu da suke zaune a sassan gurare daban-daban kamar haka babban head office ɗinmu shine wanda yake a kwanar zogale hanyar jos fambeguwar kubawu local government kaduna state bugu da ƙari a anguwar manufar jos number 3 sinima road ko kuma zaria road number 53 bello street duk a fambeguwar kubawu kaduna state ko kuma ku garzaya kusa da gidan mai gadar gayan igabi local government kaduna state ko kuma ku tuntuɓi share hawayen amarya da angonta ma'ana mai sawaba butter bread alhaji mansur adam dan bello wakilin alazan kauri daga tafila sarkin aiki wato umar manaja ta lambobin waya kamar haka 0800 346 ko kuma 0818519039 ko kuma 0817416762 share hawayen amarya da yan gwanta da 'ya'yanta sai kun zo sawaba butter bread